matuƙar muhimmanci a gare ku, a gare mu. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske. Ku ci gaba da mana subscribing, liking da kuma comment. Mun gode matuƙa ƙwarai da ƙara jajircewa da ƙara bibiyan da ƙara jin duk wasu shirye nan masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, bugu da faɗakantarwa. Shi yasa muke cewa da ku ci gaba da mana subscribing, liking da kuma comment, saboda ta nan ne da zarar mun ɗora muku za a yi muku alamar sanarwa. Mun gode matuƙa ƙwarai da gaske dangane da ƙara jajircewa, dangane da ƙara bibiyanmu, dangane da ƙara jin duk wasu shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske dangane da ƙara bibiyanmu na jin shirye-shiryenmu baki ɗaya.